Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin yadda za ku sai data ta wannan application. Da farko dai mutum na da buƙatan browser. In kuma mutum ya ɗauko application ɗin a Play Store, sai shiga application ɗin kawai kai tsaye. Bari an fara nuna muku na ta browser kafin nan mu je na application ɗin kai tsaye. A browser farko dai za ka tafi browser da kake so, kowane browser yana yi. Shi na shiga Chrome, yawa sai mu je mu shiga https yawa sai link din zan yi shi a description din bidiyon nan, zan yi link din a description. Yana da buƙatar insa s a nan for more security. Yawa idan mutum na so ije WhatsApp din mu kai tsaye zai danna wannan kalan kan WhatsApp us din. In mutum ya taɓa buɗewa zai login ne, in kuma mutum bai taɓa buɗewa ba sign up zai. Kana da buƙatar suna, farkon suna, sai suna na ƙarshe, sai number waya da zaka ke login da shi, sai email address ɗinka, sai ka zaɓi state ɗin jihar da kake. Shi na sa Kaduna state, kawai sai ka je next. Kana zuwa next nan password zaka sa, password ka maimaita password, sai number transfer pin kenan anan. Na referral in wani ne ya gayyace ka kasa shi, in kuma ba gayyace ka ba za ka yi barin shi optional. Kana gama sai ka sa register, kana yin register su turo maka code a email ɗinka guda 5 a guda 4 sai ka kwashe. Kana kwashewa ka sa, zai shigar da kai cikin application ɗin kai tsaye. Ni baran kuma yanzu yi login. Yawa na yi login, bara kuɗan dakata ba za ga password ɗin nan.